Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu yan uwa masu kallon mu da sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon bidiyo namu inda zamu je kai tsaye zamu nuna maka yadda zaka rage wa wayar shan data a cikin TikTok. A baya mun yi wani bidiyo wanda duk mai bibiyan wannan channel ya ganshi yadda ake rage wa waya gaba daya shan data. Kai ma idan sabon zuwa ne a wannan channel namu kana iya duba bidiyon da ke kasan wannan bidiyo domin ganin yadda ake rage wa waya shan data gaba daya wayar. To amma yanzu wannan bidiyon namu zamu yi shi akan TikTok ne kadai domin ko akwai da dama wanda suke dan yi min complain akan wani kai TikTok gaskiya kai wasu ma sun bari saboda ganin yanda ake cin datar su, to amma suna bari ne saboda kawai ba su san yanda za su rage shan datar wai a TikTok din ba, yasa suke daina. Wasu kuma su ta complain suna son su shiga TikTok su kallo, to amma TikTok gaskiya yana jan data sosai. Saboda haka shine muka ce to bara mu yi musu bidiyo wanda zamu wayarwa da jama'a kan akan yanda zaka rage wa TikTok shan data sosai ya zama duk yayin da kai subscription ki da 1 gig ko 2 gig insha Allah zai ma karko sama da yanda yake maka a baya. Yanzu bara mu je kai tsaye ba tare da bata lokaci ba domin nuna muku yanda zaka shiga TikTok kuma ka rage wa TikTok ɗinka shan data ko da ka kalla bidiyoyin su. So yanzu mun bude network, yanzu bara mu je cikin TikTok kai tsaye. So alhamdulillah yanzu gashi muna cikin TikTok, wannan bidiyo na farko kenan da na fara cin karo da shi. So yanzu misali gashi idan mutum na so ya rage wa TikTok ɗin shan data sai ka zo sai ka shiga profile ɗinka misali. So bayan ka shiga profile ɗinka yanzu misali ni ina cikin profile ɗina, so saboda haka sai ka zo nan saman ga wani waje nan da kayan ka guda uku, to nan za ka shiga. Idan ka shiga nan ga yana ya baka option guda biyu, ce na farko ce creator tools, na biyu kuma setting and privacy. To sai ka shiga setting and privacy. So saboda haka yanzu ga sai nan da yawa irin manage account, privacy, security and login, balance, waye da sauransu. Akwai duk abin da kake so ka yi dai a TikTok insha Allah za ka yi setting ko kuma irin advertising din account ɗinka da wasu abubuwa da makamantansu. So amma yanzu abin da muke so mu nuna muku shine saving din data, ma'ana rage shan data. Shine yanzu ga wani waje nan idan kuka duba an rubuta data saver, to nan za ka shiga. To dai idan ka shiga data saver yanzu ga wasu rubuce-rubuce nan masu tsayi wanda ba sai mun karanto su ba. So amma dai idan ka shiga kai za ka karanta kuma za ka fahimci yadda al'amarin yake. Saboda haka yanzu ga wani waje nan da green din makunni misali a kunne yake. So bara in kashe saboda yanzu misali na kashe. So duk wani wanda ya bude TikTok account a farkon budewa matukar dai ba shine ya shigo wannan wajen wanda data saver ya kunna ba, yana kashe ne abu. Saboda haka zai zama datar ka tana tafiya sosai. Amma duk yayin da ka ci karo da wannan bidiyo kuma ka gwada ka shiga cikin nan wajen data saver sannan kuma sai ka kunna wannan wajen ya zama yauwa yana kunne, to shine data saver ɗinka tana aiki. Zai zama duk yayin da za ka kalla bidiyo to insha Allah za ka kalla a kankanin, idan misali a kafin ka kunna wannan data saver din kila idan bidiyon zai ci maka 20 MB ne, to insha Allah idan ka kunna wannan data saver din ba zai wuce 10 ko 8 MB ba zai zama data da yawa, ma'ana dai to insha Allah wannan zai baka mamaki sosai. Kuma na san insha Allah duk wanda ya jarraba wannan tsarin zai yi godiya kuma zai ji daɗi sosai. To ni ma kuma na ji daɗi sosai. Muna godiya da kasancewa tare da mu. Please wanda bai mana subscribing ba ya daure ya mana, wanda kuma ya mana ci gaba da bibiyar mu, sannan ka manta kuma na like din wannan bidiyo namu domin kuwa like din bidiyo na matakar taimakawa wajen yaduwar shi zuwa ga al'umma. Muna godiya, sai mun ƙara jami'a da ku a wani bidiyo na gaba insha Allah.